tashar duniyar Kannywood. Da duniya a hankali, badda tambayar iskili, duk yawan rabo in ba kai karkaɗau salon jahili. In rabo ya tsago da kai, kuma abin ya tabbata da kai, Rabbi ne ya ce sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. In abin ya zo babu kai, Rabbi ne ya ce babu kai, in babu kai kawai babu kai, duk duniya ba mai sa da kai. Rayuwa wucewa take kawai, rayuwa mu ba a hankali kawai, rayuwa ba zama kawai. Kun ga baban mu ya mutu, kuma baban ku zai mutu. Gumina nake ci, masu gulma kaina na bar su da aiki. Kullum gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ni fa ko a jikina da talauci kadai nake iya yaki. Ni lissafi na kullum ta yaya zan fi ka 'ya'yan banki. Ba za a fi mu abinci ba, kuma a fi mu loma ba. Ba za ka fi ni a Insta, kuma ka fi ni TikTok ba. Ba za ka fi ni da iPhone, kuma ka fi ni Samsung ba. Ba za ka fi ni da NEPA, kuma ka fi ni ring light ba. Ba za ka fi ni da AC, kuma ka. Assalamu alaikum jama'a masoyana. Kamar dai da kuka sani, sunana Habiba Aliyu official Habibti. Da Allah, wannan sister ita ce da kuke gani. Ina son ku yi following ɗinta, ku dinga mata like din video ɗinta kamar yanda kuke yi min. So nake na ga iya adadin masoyana wanda suke so na for real. For wanda suke cewa in yi musu video, ku yi haƙuri dan Allah, aiki ne yayi min yawa, shi yasa. Da Allah, ga sister ina na yi posting din wannan din abun page ɗinta, haka za ku gani. Dan Allah ku yi mata following da liking. Nagode sosai. Kebi Karkasara, Kebi Show, featuring Ikram Kano, Abu Yasir. Zama gidan miji ya fi zama gidan uba. Zama gidan miji ya fi zama gidan uba. Zama gidan uba ya fi gina yawan gari. Zama gidan uba ya fi zama cikin gari. Zama gidan miji ya fi zama gidan uba. Zama gidan uba ya fi zama cikin gari. Zama gidan miji ya fi zama gidan uba. Zama gidan uba ya fi zama cikin gari. Zama gidan miji ya fi zama gidan uba. Zama gidan uba ya fi zama tsakar gari. Hakan nake kuke, Allah ne da zamani. Aikin bashar nazar bai gajiyar da mumini. Dukan bakin duhu haske zai yi magani. Na so a ce fakat ne maganar ga tintini. Baka zuwa ka ɗauka sai ka yi adani. Barin makewayi yunwa ba shi magani. Faɗe ko ba faɗa ne ba kan nake gani. Idan ka ji na faɗa sai fe ka yi nazari. Zama gidan miji ya fi zama gidan uba. Zama gidan uba ya. Shin kana bukata a shirya maka talla hajarka ko kamfaninka, kasuwancinka cikin matakai inganci da jan hankali kamar haka? Shararriyar makaranta ce ta koyon girke-girke kala-kala, haɗa da abincin ƙasashen waje da ma namu na gida. Kashi da kayan ciki kai har ma da tuntuƙwashi. Kamfani ne da yake harkokinsa a yanar gizo. Za ku iya tuntuɓar jami'in gabatar muku da wannan talla ta wannan lamba domin a shirya muku talla cikin inganci da ƙwarewa. 081 081 59 8